Mafi yawa kakan buƙaci ka ga wani abu a wayar ɗanka ko matarka ko abokinka, kawai kai tsaye kana karɓa sai ka samu ya sa mai security. Na san da cewa duk wanda yake fuskantar irin wannan abin yana ɓata mai rai. Sometime abokinka ne ko budurwanka ko ɗanka ko wasu daban sai ka ga sun samu abu security, wani lokacin baka son ka tambaye shi ya za a yi ka fidda wannan security domin ka shiga ka gani. Ya danganta hotuna ne kake son gani ko chatin na WhatsApp da sauransu. So idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka bi wajen cire ko kuma in ce balle irin wannan security da ake sa ma application ka shiga ba tare da izinin mai shi ba. Kawai dai kai tsaye ka biyo ni a cikin bidiyon, amma kafin mu ce kai tsaye ga bidiyon, kar ka manta wannan shine sabon channel ɗinmu, don haka idan baka yi mana subscribe ba ka danna mana alaman subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa ka zaɓi all, ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan cikin wayata za ku ga idan na shiga cikin application ɗin photos yana nuna min cewa akwai security. Misali haka ma da zan zo in shiga cikin wani application ɗin kamar na Facebook, za ku ga yana nuna akwai security, dole sai an sa wannan security sannan za a shiga wannan application ɗin. Kuma da za ka sa security ba daidai ba, za ka ga dole ba za a baka damar da za ka shiga application ɗin ba, bare ka ga abubuwan da suke a ciki. Amma da zaran ka sa security shi daidai, kawai kai tsaye za ka ga ya wuce ya nuno maka za ka iya ka shiga. Kun ga misali kamar wannan Facebook ɗin, yanzu idan na zo na sa security daidai za ku ga gashi nan kai tsaye ya wuce. Amma da ba daidai na sa security ba, ba za a taɓa bari a shiga ba. Hanyar da za ka bi ka cire irin wannan security akwai process guda biyu. Process na farko shine idan an yi amfani da app lock. Idan an yi amfani da app lock abin yana da sauƙin cirewa. Idan kuma ba a yi amfani da app lock ba, so sai ka shiga ta wani guri wani abu wanda ake cewa phone master, sannan zaka iya sauke shi. So mafi yawan mutane ma sun fi amfani da wannan app lock din. App lock application ne wanda ake ɗaukowa a Play Store. Idan ka ɗauko application ɗin ka saita shi a wayarka ta Android, zai kukkulle maka applications ta yadda duk application ɗin da za a shiga dole sai an sanya security. Misali yanzu wannan app lock ɗin kamar yadda kuke gani, wani ne daga cikin app lock ɗin da aka fi yawan amfani da su wajen kulle applications. Idan har kana son ka balle wannan security ka shiga wanda aka sanya wa wasu applications irin Facebook, WhatsApp, gallery da sauransu, main key point ko kuma in ce babban abin da zaka fara sani shine da wani app lock aka yi amfani wajen kulle su. Kawai kai tsaye zaka shiga cikin settings na wayarka kamar haka, sai ka je ka nemo apps ko kuma apps management a wata wayar, kawai dai jerin apps din da aka installing kamar yadda kuke gani yanzu ne gashi nan na nemo shi a wajen app list. So idan ka nemo, kawai kai tsaye sai ka je ka nemo wannan application din wanda aka yi amfani da shi wajen kulle wa'innan abubuwan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na shigo setting application din, akwai option guda biyu da zaka iya yi a nan wajen. Zaka iya ka tsaye da wannan security na wani lokaci, ka shiga ka dudduba duk abubuwan da zaka duba, daga baya sai ka sa shi ya ci gaba da aiki. Zaka iya kuma ka lalata shi gaba ɗaya ya zama cewa mai wayar dole sai ya sake saita shi, ka cire shi gaba ɗaya kenan. Idan kana son ka tsayar da shi ya daina aiki na wani lokaci, daga baya kuma ya zo ya ci gaba da aiki, zaka ga gurin da aka sanya alamar force stop, wani daga sama wani daga ƙasa kamar na wayata. To kana danna alamar force stop, ka danna alamar OK, wannan application din zai tsaya da yin aiki. Yanzu misali duk guraren nan da dole sai na sa security irin su Facebook, WhatsApp da sauransu, kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga suna bani damar da zan shiga lafiya lau ciki. Amma da zan dawo misali in sake launch ɗin application ɗin, kamar in sake shige shi haka, ko da so ɗaya ne, so shikenan za ku ga yanzu ya koma da aiki. Dole in na shiga sai na sa security. To kun ga idan kai haka ya dawo da yin aiki kenan. Idan kuma kana son ka tsaida shi gaba ɗaya ya daina yin aiki, gaba ɗaya ya zama cewa ka rikita shi, dole sai an sake saita shi, sai ka zo ka nemo inda aka sa storage. Za ku ga gashi nan storage and cache, ka shiga wajen, za ka ga inda aka sa clear storage. A wajen za ka ga akwai clear data, akwai clear cache. To za ka danna alamar clear data din ne, ka danna alamar OK kamar yadda kuke gani yanzu. So idan har kai wannan clear data din, daga nan wannan application din shikenan zai tsaya da yin aiki gaba daya, dole sai an sake saita shi. So koda za a shiga koda ba za a shiga ba, za ka ga wannan security ya daina shiga gaba daya kawai na wannan application din, har dole sai mai wannan wayar ko kuma in ce wanda ya saita wannan application din ya sake shiga, ya yi mai sabon saiti kamar yadda ya mai tun a farko. A takaice wannan process din idan kai amfani da shi, zaka iya ka balle security da ake samu applications
na app lock. Mun gode sosai don haɗu da ku a bidiyo na gaba.